in sun burge ka saboda sun maka wayan hannu ko sun kuma kullun suna bincike suna ga ikon Allah suna ga abin da Allah ya yi karfin nasu suna hawa sama saukar rana ma don ku wasu dana hau haukar rana in ya nisa to annabi har ranar ya wuce dan haukan wata sani kawai sani kuma amma jirgin sama ai kuma jirgin sama ai wani sabin wani kaza kaza ɗaya ba cikin su da fantaki da kaza za su gyara kaza kai sai ne annabi Suleiman iska yake kai wa tsaya ke ɗauki kai shi wani ina direba ina kaftin ina mai ina caji ina injiniya ina ruwa ta ji ta ajiye na ka sai da injiniya sai da kuna sama ma sai a ce taya maka ne to na annabi Suleiman an nuna maka ba gunkiya ba shi annabi alaihi salatu wassalam buraka mala'ika jibril ya zo da shi makka daga makka zuwa baitul muqaddas tafiyan kwana 40 ne aka a jirgi awa biyu ne awa biyu kamar ka tashi daga Maiduguri zuwa daga Sassaki awa biyu bayan sallar isha ya dauke shi suka tafi daga baitul muqaddas suka hau saman bakwai domin nan ne ya fi kusa da sama inda ake rigimar nan yanzu kudus nan ita ta fi kusa da sama a duniya suka yi isra'i suka je sama daya mala'ika jibril ya kwakwasa mala'ika su ne sama ta daya daga nan zuwa sama ta daya tafiyan shekara 500 su da kansu scientists sun binciko sun tabbatar sun samu gurbin wata tafiya a cikin sama wanda yake nuna zuwa ana zuwa wajen makka ne ko wajen madina suka yi binciken ke bayan haka
wannan shine itiqad in an ce itiqad aqida aqida ta jama'a wanda ake ce su al-firqatu al-najiya wato jama'a ko kungiya an-najiya in an ce najiya wanda suka tsira wanda za su fita daga azabar kufuta zuwa ga ainihin aljanna Allah ya saka cikin su wanda yake kuma al-mansurat su ne masu cin nasara ko mai wahala ka same su ko yaya da zai hana su tsayawa a kan wannan aƙida ta suna ila kiyamah sa'a har zuwa tashin kiyama to a cikin sharhi sai malam ya ce amma ba'adu da ya ce hadhihil kalima wannan kalma yuta biha ana kawo ta ne bil intiqali idan za a tashi za a gama an gama da wani abu za a ci ga wani bil intiqali shiratuwa da wani usulun magana zuwa da wani usulun ce wani magana sabuwa kada ba wa ma'ana ha ma'anarta maha ma ya kummi shai'i ko yaya abu ya kasance wa yusta haƙul itiyar biya wanda an so wato a kawo da wannan abu wato kowane irin abu an so a kawo wannan kalmar amma ba a an so a kawo kowane ko yaya abin ya kasance an so a kawo wannan kalma filakuta bi cikin hudubobi wani katabati da rubuce-rubucen ta bai don ne ittiba'un bin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam don koyi da annabi haisu kana ya fa'alu zalika lam yana aikata irin wannan fa haza da yace wannan isharatu nuni ne ila ma tadammanat hadhihi risala nuni ne zuwa ga abinda wannan dan rubutu ne yayi shine risala abinda wannan dan rubutu ne yayi tantara wato hada kamar ka hada abu da abu ya hada wa tawat alaihi min al-aqali ya tattara cikin wannan risala ta ci mana da aqidoni daban-daban daban-daban al-imani ya ran imani allati alimanaha wanda yake jumlar da bi kaulihi da cewa wa huwa al-iman billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawm al-akhir wal iman bil qadar khairihi wa sharrihi shine abin da ya tattara a cikin wannan i'tiqad in an ce i'tiqad masdar shine masdar ai i'taqada kaza wa fi yaqulu kaza idza taqaddu aqidatu in yadi din shaytan shine aqidarsa wal aqidatu abinda ake cewa aqida hiya ma yaqulu alayhi maru kallu shine abinda zuciyar mutum take kurtawa wa kun kana cewa i'taqadtu kaza da kudu kaza ai taqaddu alayhi qalbu wa damir wa taqaddu alayhi qalba wa damir zuciyata da damirin da ke cikin zuciyata sun kudu ta kaza wa asluhu asalansa ma'khuzun an dakoshi ne min aqd al-habl da tuwa tuwa wa tawra kulli hiya idara ma wa kun am kullata sun wasbi mala sai akai aiki da wannan kalma fi aqidatul qalbi a cikin aqida ta zuciya wa tazmini hujjan wato aqida ta zuciya da abin da zuciya ta kulla shi yankin shi take so ta yi al-firqa yace al-firqa ne ai al-qa'ima wasu jama'a wal jama'a ko qa'ima ko jama'a al-firqa duk an kula ne an-najiya mai tsira ai allati tace wannan salimat min al-halaki wanda ta ainihin ta fukuta daga halaka wa shururu da sharri sharruka fid dunya wal akhirah cikin duniya da lahira wa hasalat ala sa'ada ta samu wato rabantuwa da rabo ta tsira daga fitina wa hada nasu wannan sifan da ma'qudun bi qawlihi sallallahu alaihi wasallam an dauko ne daga fadin annabi sallallahu alaihi wasallam inda yace la tazalu ta'ifatun min ummati ala al-haq mansuratun la yadurruhum man zalama hatta yati amru llahi rawahu bukhari wa muslim wannan hadisi imam bukhari da muslim suka rawaito bukhari ya kawo shi cikin hadisi na 7311 muslim ya kawo shi cikin 19230
girman ya kawo shi cikin hadisi na 22:29. Ibn Majah ya kawo shi cikin hadisi na 10. Wannan kalma la tazalu ta'ifatu ummati, ba za ta bushe ba wata al'umma ko wata jama'a cikin al'umma ta inji Annabi alaihi salatu wassalam, ba za su bushe ba a duniya alal haqqi, akan gaskiya, mansuratu, kuma suna samun cin nasara duk yadda aka yi da su basa rauni. La yadurruhum man khadalahum, duk wanda ya wulaƙanta su baya cutar da su, baya damun su, hatta yati amrullahi, har dai kuma al'amarin Allah ya zo cin nasara a salami. Al-mansurati da aka ce ai in baka gane ba shine al-muayyadatu ala man khalafaha, wato mai ƙarfi, tana da ƙarfi wannan al'umma a dukkan akan dukkan wanda ya saba mata, ba su damu ba da mai saba ba su, ila qiyamis sa'a, har zuwa tashin alkiyama, ai majidu sa'ati mautin, har lokacin wato za su mutu, bi majidin rayh, da zuwa wata iska, allati taqbudu ruhun kulli mu'minin, iskar da take ɗauke ran kowane mu'mini. Hadihi, wannan ita ce iya, ita ce wato as-sa'a fi haqqi al-mu'min, shi ne sa'a da ake magana a haƙƙi na mu'min. Ba za a rasa wa'annan mutanen ba wanda ake wahala su akan sunna da kaza da kaza da kaza, duk bai dame su ba har lokacin da Allah zai kawo wata iska wacce za ta fita, za ta bugi wani mai imani in bai shaƙe ta, shi kenan zai mutu, sai a farfashe rai, domin duniya ba za ta tashi ba sai a farfashe rai. Allah ya kare. Wa amma sa'a, amma sa'a inda ake faɗa allati yakunu biha imtihanu dunya, wanda akan da duniya za ta kare, fa hiya la taqumu illa shirarun nas, bata tashi sai akan wato kangararrun mutane a shararai, su za su ta bayyana. Kun ga kafiran da suna yin abin su boye, sannan ba su zagin Allah, sannan ba su zagin Annabi, sun yi allolinsu da ya ƙanana, suka ce don su kai su wajen Allah babba, ma na abuluhum illa lil ardhu hayran la yuzulfa, ba bauta musu suke yi ba, muna bin su ne su yi mana jagora wajen Allah, haka suka faɗa. Amma na yanzu ba kafircin mai zalla, in ka samu mutum zai ce shi ya yarda da kalmar la ilaha illallah muhammadur rasulullah, ya yarda Allah ne abin bautan shi, ya yarda annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam annabi shi ne, babu kamar shi, ba matsayin ku, ba wanda ya kai matsayin annabi, amma kuma sai zo ya zagi Allah da wannan kalma. Ko ba ya faru? Ɗan'uwa ya sani, mai da'awa da musulunci shi ne zai fito ya zo yau ya yi waƙe ya ce wai Allah, wai wani barhama ya ba Allah mulkin duniya, Allah ya kasa, Allah ya tsine musu abu, Allah ka saukar musu da bala'i. Kafiran da ba haka suke ce wai wani ne ya ba Allah mulkin duniya, karshe Allah ya gana, wai Allah yana shi bala'i na magana babu da faɗan da matashi mutane. To wayannan yanzu suke zahara a bayan ƙasa, suna jan matasa da su daga shi'a walfiya, wanda a ƙa'idarsu mutum ba zai zama musulmi ba sai ya yarda cewa Abubakar da Umar da Usman suna wuta, Allah ya tsine musu albarka, Allah ya saukar musu da balbalin bala'i. To wannan fitinansu da tashin hankalinsu, inda suke da ƙarfi kashe mutane suke, a wani ɓangare yanzu a Iraki inda suka yi ƙarfi, in sun samu halin suna duka za su yi kai, a kan lokacin da wani suna ta dukan wani limami da na'ibin shi sallar ahlus sunna, suna ta dukan su har suka kashe su, suka kashe limamu da duka tsaba, suka farka kirjin, suka cire zuciya, suka taura wannan jide ko da wannan dukan. To wannan baya sa ahlus sunna ya tura ta yace ya ba sunna su kula ba da ke sa duk wannan ya faru, yana ta faruwa kuma a duniya. Allah ya sauka. To a kansu ne alƙiyama za ta tsaya. Limami Sahih Muslim, don hadisin da ya zo cikin Imam Muslim ya kawo, yana cewa la taqumu as-sa'atu hatta la yuqalu bi hadd Allah Allah, ƙiyama ba za ta tsaya ba har sai ya nan a bayan kaza ba mai ce Allah Allah. Kaga ga sunan suna da musulunci amma ba su gina Allah, sai su kira shi
shehi a wajensu ya ji ala ala kuma kafirci sabo warwar imam hakim ma ya rawaito a cikin littafin shi al-mustadrak da ruwaya ta imam muslim har ila min hadisi abdullahi ibn amr radiyallahu anhu ma da hadisin abdullahi da amr allah ya tada su wa bihi yana cewa wa yab'athu allahu rihan allah zai aiko wata iska rihu ha kanshinta rihu kamar kanshin turare wa mafuha masul harir wa tana da abin nan kamar harir ne nake da hausa fala ta turuku a hadar fi kalli ya misa kala zarratun din imanin ba za ta bar mutum daya wani cikin kuce shi akwai imanin daidai da kwayar zarra ba illa ba kwakwakwai sai ta turbe shi sun mai buka shirar kula sannan ya rage na a shararar mutane sun za su rage ba a nan da kuma sa kan kuma ya wa duniya za ta kare to sai malam ya ce ahalin sunnati wal jama'ati ahali sunnati wal jama'ati su waye ahali sunna wal jama'a su ne yanzu za mu ji su amma kafin su su waye ahali sunna musan ahali sunna yana da wasu sifofi ahali sunna mutum ne mai haƙuri in bala'i ya yi baya rayu ko baya kuwa rayu wato ahali sunna baya ce wato bari mana ai kadan baya faru baya fadar bala'i ko kuma yau a kuma yake ahli sunna kuma yawa ibada ne ahli sunna kuma yawa ne ahli sunna shi baya duba daga barshi a duniya sai na baya shi in ya duba wani abu a gaba shi ne baya shi kuma waye ne ahli sunna a addini baya duba baya gaba yake kuma kullum a kwarai shi gaba mai na gaba amma a duniya baya yake kuma wannan baya asara baya tashi baya buta bayan da wanda duka matsayin da wani zai yi ba na asirin fata yake yi kun wani abu na rashin daɗi ya samu ba kuma sai yana ta yaya su ga ahal sunna mai yawan mazini ahal sunna mai kiyami gari ahal sunna mai kokarin ya fahimci alkur'ani da sunna kuma ya kokarin tabbata su ahal sunna daidai da rana ɗaya baya kwana da iri da a cikin zuciyar shi a kan wani ƙi ko ƙyama ko ƙeta ko hasada ko yi da wani a cikin zuciyar shi jika jika wasu ahal sunna baya wa shi zuciyar shi farar take da kowa ahal sunna baya gaba da mutum sai ya ga mutum baya son allah bai son ne mai fada da sunna ne mai fada da alƙur'ani ne to bai son shi kana duke da sunna da alƙur'ani duk da inda ka zo kai ɗan shi kuma yana son yadda kuma yake son kai shi kuma ahal sunna shi mai addu'a ne a ɗan uwansa mumini sannan mai addu'a ne a wanda ya kankare allah ya shirye shi ba fata yake wani ya mutu yana kamfata ba fata yake ya shigo wannan shi ne ɗabi'o'i na ahal sunna ga shi da haƙuri bayi da raki baya kuka baya kururuwa ya yarda da rabon da allah ya bashi abin da Allah bai bashi ba ya sani ba nashi bai dogara da kowa ba sai Allah bai roƙon kowa sai Allah sai abin da shari'a ta halatta mishi zai iya yi na neman agaji bisa ya dogara da yake yawa wani magana abin da shari'a ne bata karanta ba shi ne yake amma abin da shari'a ta hana baya gwargwadon iko wannan shi ne ahalin sunna shi ne malam a nan ya ce mana ahalin sunnati wal jama'a in ba ka san ahalin sunna ba shi ne ahalin kasar alaƙanna mu ya dullu min alfirka na balon min alfirka yana cin ahalin sunna ba ku ya zama wani badali ne wani ɓangare daga abin da ake ce firka ɗin na annajiya wa ya dudu rafi alaƙanna ku sabarin da mutu da mahadum ta ajiru hukum in ba ka ahalin sunna wa hukum ahalin sunna in ba ka sani ba wasu sunnata abin da ake cewa sunna iya tariƙa ita ce tariƙa hanya allati kana alaiha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wanda annabi yake kai min aqwalihi daga maganganunsa wa af'alihi da ayyukan shi wa taqriratihi da kuma tabbatarwarsa wato sunna kashi uku qawliya fi'liya iqrariya
kauliya annabi yace kaza amma bai yi ba annabi yace wanda ya umra a cikin watan ramadan yana da ladan haji kamar yayi haji tare da annabi amma shi bai haji bai umra ba a cikin ramadan ina fata kai bai ba kaga kauliya annabi ne yace sallu qabla al-maghrib rak'atayn sallu qabla al-maghrib rak'atayn sallu qabla al-maghrib rak'atayn sai ce liman sha'a kuma kira sallar magrib kafin ayi farilla ku raka'a ku sallar raka'a ku sallar raka'a dan uku sai ce wanda yake so amma shi bai kaga wannan kuliya iqrariya ko taqrariya shine abin da wani sahabi yana kallo ya tabbata an yi sallar masubahi bana ana gaba sallah sai wani sahabi tashi yana raka'atayn fajr sai annabi ce me wannan sai ce a raka'atayn fajr ne ban yi ba nake yi sai annabi ya shi kaga wannan iqrari kaza musulmi annabi yana cikin ruku ya daga daga ruku sai ji a bayan sa wani yana ce hamdan kaseera wa tayyiban mubarakan kama yuhibbu yarda bayan gama sallah sai annabi ya ce madal mutakallim waye magana a cikin sai na baka dai wannan to sai ce ana ya rasulullah sai ce laqad ra'aytu bidhri min al-bala'i na ga falatu tali tali ko ne na ga waye shi zai rubuta wannan kalma kaga abubakar ne fa kaga da musulma amma shi annabi da kanshi bayan daga daga ruku me yace sami Allahu liman hamida rabbana lakal hamd me yace kuma bayan wannan hamdan kaseera tayyiban mubarakan kama yuhibbu yarda abubakar ne ka musulma shi annabi da yace ji ahli salatu wa jami'a haka ma kala kulluna naka sallallahu alaihi wa sallam wayannan kalmomin su ne suka fi daga bakin na ne to kaga wayannan jerin ne musulmani ke da ikirari akwali sannan kuma da ayyuka annabi bai yi umra a cikin watan ramadan ba amma ya ce in ka yi kana da ladan hajji kamar ka yi haji amma ko bai daina itikafi ba har wata har yi bar duniya shekarar da kai da suma azumi goma ya yi wa saura duk a cikin itikafi sannan ciyarwa annabi bai daina ba cikin watan ramadan kaga ya nuna shi ka je umra a watan ramadan kana da ladan hajji kamar ka ladan annabi amma wanda ya yi itikaf ya ciyar ya fi kana domin shi ne abin da annabi ya bari kare ba duniya sahabbai kuma suna kai da matan annabi ne mata sahabbai duk sun yi wa idan ka ga sunna din kala kala shi ina fata an gane to shi ne yake cewa min aqwalihi wa afalihi wa taqriratihi daga maganganun sa da ayyukan sa da kuma abin da ya tabbata wa sunnu ahlus sunnati an ikrasu ahlus sunna li intisabi min sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam domin jinginuwar su da sunnar annabi mai kirari a wancan Allah su duna gairiha banda wata ba su jingina na kowa ba sai na annabi min al maqalat da maganganu wal madahib da ma'ayin madhahabobi duk ba su jingina ba bi khilafi ahlul bid'ah sabanin yan bid'a da hadisi ga aya ga message su din da wala fa innahu dunsu yunsabuna ila bid'ati bid'ah suna dinki da kan zuwa ga bid'o'in su wa dalalati da patan da patan wannan kuma yana magana ba akan wai yan bid'a na a bid'a al wala bid'a a sallah bid'a a azumi bid'a a bid'a ne cire mutum daga ainihin aqida da take zuwa ga kafirci shine yake ce kaman su waye wa dalalati da patan kalqadariyya wal murji'a kaman qadariyya da murji'a wa taratu yusabuna ila imani wani lokaci ana jingina zuwa ga shugaban su kal jahaliyya sune wanda jahali ibn darham ko su ma zuwa gare shi wa taratu wani lokaci yusabuna ana jingina su ila afali mutabiha zuwa ga biya ko ayyukan karrafida kamar rafidawa su ayi rafidawa yan shi'a wal khawarij da khawarijawa wanda cewa su ko kana sallah kana azumi idan kaya misali kaya da yin mutum shugaban kasa shugaban kasa ne gwamna gwamna ne da kasa ne ne kawai a kashe khawarij ne sallah ka ba ta kare ka sannan sun sun yarda in kai zunubi kawai wuta za ka shiga babu magana tuba khawarij wa'annan su ne fatattu والجماعه da aka ce jama'a lugatan baluga al-firqa shine mutane al-mujtami'atun wanda suka haɗu minan nasu daga mutane wal muradu bihum huna abinda ake
ake nufi da su a nan allazina ijtamu ala al-haqqi as-sabit fi al-kitabi was-sunnah sune wanda suka haɗu suka tattaru akan gaskiya wanda ya tabbata a al-qur'ani da sunna wa mu sahabatu sune sahabbai wa tabi'una masu sahabbai da mutattare da su misalin da kyautatawa walau kana illatu kula su ka anne su ake cewa jama'a kama qala ibn mas'ud radiyallahu anhu kama yana abdullahi dan mas'ud yace Allah ya dade shi abdullahi dan mas'ud kun sai shi malamin hadisi malamin qur'ani yana cewa babu wata aya daga fatiha har nas wacce ta sauka wajen nan da baya wa babu ita da san san ko ta sauka ta yace babu kuma wata aya daga fatiha har nas wanda annabi ya fassara baya wa abdullahi dan mas'ud ga hadisi ga qur'ani to Allah dan mas'ud yana cewa al jama'atu jama'a din nan ma wa makal haq wanda ya dace da gaskiya wa in kunta wa da ko da kai kadai ne to kashi da cikin jama'a kun ga Allah dan mas'ud annabi yana cewa duk wanda yake so ya san addinin musulunci ya bi Abdullahi dan mas'ud kaga an riga an bashi diraya an bashi certificate annabi ya bashi certificate ya sa Allah kuma ya tabbata khatim Allah ya buga masa stamp sun yi nisa ba irin da ka certificate din da dawowa watakila na kama ba kai sa Emmanuel ya sa ga mu yin basi ko jako ko Daniel ko wani ka wannan annabi ne ya sa tab Allah ya buga stamp tab abu ya yi nisa to in ka bi hanyar su ka shiga ciki ka karanta Qur'ani ta hanya mai kyau kai aiki da shi kai masa certificate din haka ne lalla lahira ko masa certificate din kowa za ya nuna shi duk ni'imar da Allah ya baka a duniya ranar alkiyama Allah zai tambaye ka ita summa la tus'aluna yawma idin anin na'im ko wace irin ni'ima ko ilmin bokan zalla ya baka babu na Qur'ani ba hadisi ba ko ne sai Allah ya tambaye ka idan ni'imar Allah ce kai da shi dan haka kada ka yadda ka tsaya a shi kawai da wayo kan ka sani baka san taimakawa addini baka san addini wannan ba za ta kai ko ina dole sai ka hada da addini duk abin da Allah ya mallaka lokacin da ayan nan ta sauka sahabbai suka ce ya rasulullah mun kuma wata ni'ima za a tambaye mu mu da ni kuna mu da baci ba ya kuma da baci wani ma bai da takardun sawa ko ga kwana biyu uku a gidan shi da shi da matar shi suna kan bayan da nuna guda ba zai kwanta ya matashin kai da kuke ko da gidaje ya shi zai tara ya kula da shi kwana biyu uku da gidan sa wanda zai wanka ya ce shi suna nan ba su ci abinci sun goshi ba suna kwanciya da takwas ko wani abu zai taɓa musu na faɗa suna ƙoƙarin kare annabi da addini ya ce wani mutum haka ya rasu da sai annabi ya ce ba ku zuba ruwa a cikin randa ta kasko ba kula randan kasko ko mota irin da kasko ɗin in kana tafiya a mota in ka je gari da ana sai ya ga ruwa da zai baka ba mutum suke ɗaukowa yanzu an canza al'umma biyu a da aka sassa musu taimakon da ta shafi a wata da leda da danko-danko leda bayan shekara uku da sai a ce kansa ya kama wani mutum ya mutu kai baka samu ka sani mana wannan ruwan leda da kake ta kirka ya sha rana da taimakon ɗin da ne ba dole ka samu kansa dole ko ci gaba wannan na kula da za a zuba a nemo da gari ya a zuba ya kwanta a cikin kulan yi shekara ɗari ya duka lafiya wala ba ci gaba wani ci baya shi ne annabi ya tambaye su yace ba ku zuba ruwa cikin wannan randan kasko ta yi sani kun sha ba yace eh sai Allah ya tambaye shi wata rana annabi yana zaune da shi da abubuwa ta wani da cikin su ambai sun zo gidan annabi cin abinci ba abu kuma annabi ya ce ni ba yi mana ne ya yi da kuma sai dan yi roƙi Allah ko me za a fi sai annabi ya ce ku dace ku je gidan wani ba an sare a Madina suka tashi suka je gidan shi baya ne ya shiga gonar da bin suna bar ruwa da ƙasa matarsa ta leko ga annabi ga abubakar kafci duniya gaba ɗaya tana gidan su ta duba a guje ta ce mai gidan ta ai ga abin da ya fi sai ku yi ruwa ba ma a guje zai gida marhaban bikum man ayi shi ko da ya ta ya ku da bin da ya ta ko da bin da ya ta ko da bin da bal irin ne kamar amma da ko da ya ta ko ko sa da ya ta ko da ya ta ya juye ya je ya ce ma ta yalla ki zo suka je suka kama shi ki ma kan suka yanka daya wata ta rike mishi yan suka kai da suka abin nan da matar mazamar da wannan da sawan nan aka kawo nama annabi da sahabi
sharwa yunwa ta kawo annabi sai ce wallahi wannan mun ga muna je yunwa mun ko su bai ce wallahi sai Allah ya tambaye mu wannan yunwa na nan ya sai Allah ya tambaye mu ni ni mata Allah ya Allah ya ko su yace ko da ko ta dai wa in kun ta wahada ko da ka dai fa innaka anta jama'a din a lokacin kai ne jama'a din a lokacin yace rukunan imanin da ya fada da yace wa huwa al-imanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal ba'thi ba'da al-maut wal imanu bil qadar khairihi wa sharrihi imani da Allah imani da malaiku imani da littafin da aka saukar imani da manzannin Allah imani da ran tashin kiyama bayan mutu imani da kaddara alkhairi ko shar nan ne inda ba take kada ba yana mutane sai aiwa da kaza kaza shi to da kai kaza ba to wata da kaddara ba kai waje da musulunci kaddara duk abin da ya faru sai shi haka Allah ya so haka ya ga ta masha Allah kana walaka salam babu da da ko dan dan da da duk tabu abuwa ba shi ka da nayi kaza dan me ba aika ba za a bude mu ko ba shi kan ya samu ya makana a cikin zuciyar babu wani da Allah haka ya so ya ga da ba ka da isar ka ko da abin da Allah ya kaddara ba ka isa kuma ka jawo abin da Allah ya kaddara shine aka ce kwadayin mai kwadayi baya jawo mishi arziki tunkudewa mai tunkudewa da hasada ba ta tura arziki saboda haka kuma da kan kuma dan adam da abin da bai zo maka ba ba naka bane naka din zai zo kuma arzikin ka yana biyan ka fiye da ajalin ka fiye da ajalin ka saboda haka in ka gaba ka samu abu kana nema ni a wajen Allah kazalil kulatati taskar Allah waya haus da Allah baya karewa abin da ya baka din ka ga yana dan kana nema koma wajen shi ya Allah ina so da yawa da yawa kala biyu annabi Musa alaihi salam wani mutum ya zo ya ce mishi talauci kada bai ni karoka mun Allah ya yi kwado da ka na gani da talauci Allah ba hala ta ishe ni sai annabi Musa ya ce ya baka arziki Allah bai mai yawa kuka da zuciya akwai mai yawa nake so kaga nan Allah da ku annabi Musa ya zo ya hawo kan kullu sira ya ce ya Allah wani talauci ya bare wa ka arziki tashi mun yi shi Musa arziki mai yawa ko ka san za ku ba shi annabi Musa ya ce mai yawa yake ko ba shi mai yawa sai Allah ya ce mun amsa talla sha wai bai mun shugaban ka bai sai ya amsa sai ba wata ku kuma shi ai fa'il din haka amma ta a'a na Allah ba haka ba mun amsa wannan mutumin da annabi Musa ya roƙa mishi Allah Allah kuma ya amsa ya fita da dare da ya kuwa sai wasu kwali suka fada mara sai ciwo daga ciwon gido sai wakati bayan ya makance ya fito zai tafi wani wuri da dare sai fada wani mace ce rijiya sai mutu annabi Musa ya roƙi sai ya Allah na roƙi addu'a wannan kuma sai ka kashe shi sai Musa ka ce arziki mai yawa mai waya kuma mun lafiya ne kuma mun bashi kai ma ba ka mai yawa banda ka ni duka gure ce su ina son ka dan ka ina son mai yawa mai yawa kake so amma ba ka dan ka ba ani ku bi dinan so akka ma duniya kai ka zo ka ne lafiya ne kana cikin talauci baka koshi ba ni garka a yage ga dauda baka wanka da sabulu ne kan irin zafin nan ne canjin duniya nan ga dauda ga yunwa ga kai ina za ka yi wa sallah ki jama ne ba yin Allah ba ha yanzu ka duka wani abin mamaki ka fito da sati a kofar gida ya ina ganin ma su tuka iri iri a nan inda nake a gwamnati in ka fito da sati ka ga wasu irin nau'in mata sun taho suna fara ba wa ka ba wa ki zo lokacin sallah ana kira sallah suna rubu ko suna san sallah da su da yaran ba suna ba ba mu kana sallah ba ba addini ba ku ta kuma talaucin duniya
in baka yi addini ba zai kare ka daga azabar lahira wannan ba ya samu sun sai ba kai ka fito daga gidan ka kai wanka kai ka sa riga mai kyau ka san ka kai ka da kai ka da kai a wannan kai kana sallah za ka yi ke jabi su ba sun ba abinci ba wanka ba wanki ba kuntawa ba sallah ba ni ba ga shi nan duk sai ka roki Allah in ta ga irin wannan jaraba alhamdulillah alladhi talaka والقيام بذلك القيام وما أكن إبادة إلما وعملا بقى
kai zara da yanci aikin banza, in kai yarda da yanci aikin banza, in kai hadin da yanci aikin banza, in kai yarda da yanci aikin banza, duk wani sadaka da yanci aikin banza, aure da yanci aikin banza, kai ƴaƴan ka kun tabiya da yanci duk aikin banza ne, sai ka nemi ilimin dole. Sannan bayan ka nemi ilimin kuma sai ka yi da ikhlasi fa. Yanzu idan kana da wani sai ka ci ka. Amma nan da alama nan da ya ni sagara da Allah. Bare yi azumi ko uku ko bakwai don biyan bukata. In kai azumin ka bakwai ko uku don wannan bukata ne, to bukata a nan Allah ya ba ka komai. Abin da na kai ba sai na je kuma roƙi Allah ka tafi ka tafi kuma dan kana da wani aiki ko wani bukata ko za ka tsaya siyasa ka je kai abun ka ya tsaya akan wannan abu. Allah ya ba ka da komai. Man kana yuridu alhayata dunya wa zinata ha wa fi ilayhi a'malukum wa hum la yaqtun. أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وحبط ما صنعوا وباقي مما كانوا يعملون. دك أبن دكيرة وتنية كودا إبادة دوال نيما أبن دكيرة ما الدنيا أنك تدرى كر كي إبادة دنيما الدنيا كي إبادة دنيما الله رسي الله يكون كوشي بالدنيا يخلاص مكين باية علم كما هر علم سيكاي إخلاص ba duk aikin ibada ba yi shi jahilci ne dan ta mun nan kana ma hada ka yana cewa wala yajidu lahu an yaf'ala fi ila hatta ya'lamu wallahi kullu wa yas'al ulama wa yaqtadi bil muttabi'ina bi sunnati muhammad sallallahu alaihi wa sallam an ka kan suwa malaka alladhina yuduna ta'ati shi la ta'ati la wa yahdhuruna min ittiba'i shaytan wala yaqtadi min fi ma la yaqulu الذين ضعف أعمالهم في غير طاعة الله ليس فيا أسرهم ويقول لكائهم يوم القيامة يؤبن ذلك إن إبادة كيبرا الله أكم كما جنك كجنا شكما أكم أبن ذلك شكجنا كما ذي إبادة ذلك إذن وكجنا تأكم أبوك وألا بايا كرا بايا كام سامو تتأسلي بيو أسل القرآن أسل السنة سنم متابعة يدى النبي يميكو يا bayan wannan ya biyu kuma sai ka gina ta aka abu son Allah da neman rahamar Allah da tsoron azabar Allah wannan kuma shine kullum kike karanta fatiha alhamdulillahi rabbil alamin da je ma'ana alhamdulillahi ne ne son Allah ar-rahman ar-rahim ne neman rahamar Allah maliki yawmiddin tsoron azabar Allah duk wayannan idan baka gina ibadar ka akan su ba to aikin banza ne aikin banza ne dan haka tilas tilas sai kai ibada wal qiyam bi zalika ilman wa amala da ilmi da kuma aikatawa al iman bil malaika ay at tasdiq bi wujudi tasdiq wa bil malaika wa qul annahu kama wasahu Allah fi kitabi kama anna Allah sabbata cikin littafi kama bil ayati kama cikin ayoyi guda biyu aya na 26 da suratul anbiya ibadu mukramun bayyin ma bin girma ma la yasbiquhu bil qawli wa bi amrihi amalu ba sa gabatar hukuncin Allah da wata magana su bisa ga umarnin Allah suke aiki wa qaddala alkitab wa sunna ala asnaf almalaika su malaiku ba sa mu ce ga gona ne har sai ma an ce maka ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday rasul kada ka yi lokaci yayi to malaka ce lokaci yayi to kai ne mai karatu an ba zai kuma ha ko kamar ya mara to kun gidan to jikira to shine yace wa qaddalal kitabu wa sunna ala asnafil malaika wato alqur'ani da sunna ta ma'aiki ta yi nuni sun yi nuni akan irin wato kala kala malaiku wa wasafi da sunna wa annahum mu'aqqalun bi amali su an wakilta suka wasu ayyuka yu'adduna ha suna ba da ita yu'adduna ha suna ba da wannan aikin daidai kama amarahu Allah kamar yadda Allah ya umarce su fa yajibu al-iman bi zalika kulli mutum wajibi ne imani da wannan gaba daya za mu tsaya akan imani da littafin Allah Allah kai mu da na ya kai mu sai mu ci gaba da darasi sabu darasi ko Gracias.
ya rubuta yana cewa sunna din shine dawamu da limami kowa zai ce subhi Allahu liman hamida wa rabbana lakal hamd. Wasu malamai suka ce a'a mamu zai ce rabbana lakal hamd. Wasu suka ce a'a to yawanci malaman hadisi suna cewa sai an hada subhi Allahu liman hamida rabbana lakal hamd da mamu da limami kowa zai ce wannan. Ina wannan ɓangaren kasa. Mai tambaya na biyu kuma game da zamantakewa tsakanin miji da mata. Ka ce shin wajibin mace ne ta yi girki a mijinta ko kuma ya yi sani na yin shi girki? To, akwai hadisai Imam al-Bukhari ya kawo da sahabbai suka fassara abin. Da annabi ya ce abinda kake sawa a bakin matar ka shi ma sadaka ce wa babba. Sai wasu suka tashi a kan cewa to kawai ka nemo ka kawo ka ba ta kawo kana dafa kana ba ta tana cikiwa haka suka da wasu sahaba. Za su ka ce a ga zahirin magana ma da annabi suna mishi jinsi. Sannan Fatima yarsa lokacin da yake annabi ya ba su mai nema musu mai aiki. Annabi ya ba su addu'a ya ce ku yi ya ku nemo muku mai aiki ki hidima a mijinki. Wannan ya danganta malaman usul suna cewa a gaskiyar magana ba wajibi bane matar ka sai ta yi maka ta dafa maka abinci ba wajibi bane, amma wajibi ne ta yi maka hidima a gidanka na kare gida kaga dafa abinci yana ciki, kuma duk abin da ka kawo kayan abinci a gidanka rana alkiyama Allah zai tambayi matar ka yadda ta sarrafa shi. Bayronka da kake rubutu in ka zo ka ajiye shi a kan tebur a falonka sai Allah ya tambaye ta yadda ta ajiye maka bayron nan ta kawar maka da shi ta gyara maka ɗakin. Saboda haka annabi yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ri'ati. Kai kuma Allah zai tambaye ka yadda ka riƙe ta tsakani da Allah ne ko ka cutar da ita kama na ku sai ta suka ma sai Allah ya tambaye ka. Don haka jima'in malamai da sun tafi a kan cewa mace za ta yi wa mijinta hidima na dafa abinci. Idan mata suna ganin tunda ba dole ba ne to akwai dalilai kuma da dama. Na farko in kina so ki zama haka to ki zo da addini complete ina mijinki. Ba buƙatar mijinki wani abu ya rabu a jikinki na addini. Ki zo da karatun Qur'aninki da karatun hadisanki da fiqhunki da sanin hukuncin halalanki da biki da waye da kaza iyayenki karantar da shi, tunda wajibi ne a kan iyayenki su karantar da ke addini kafin su aurar da ke. Wajibi ne a kansu. Kamar yadda sallar Allah take kan kowa, kowa wajibi ne a kan shi ya karantar da ƴarsa addini kafin ya kai ta gidan miji. Wajibi in ka ki Allah zai kona ka. Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa qudaha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun qiladun shidadun la ya'suna Allaha ma amaruhum wa yaf'aluna ma yu'marun. Aya ta gaba aka ci ne a wannan ya ayyuhallazina kafaru la ta'tazuru al-yawma innama tujzauna ma kuntum ta'malun. Wanda bai karantar da ɗayansa addini ba in an sa shi a wuta yana kururuwa sai Allah ya ce mishi ya ayyuhallazina kafaru la ta'tazuru al-yawma kafu fa uzri ya ku kafirai. Ana sakanta muku ne a wannan kai rashin karantar da iyalan saboda karantar da ƴaƴa addini wajibi ne, amma ka ga mun mai da shi wani abu na wasa. Yanzu wajibin mun mai da shi a kan irin boko zalla. Sai mun boko wajibi ne shi ma a kan mu. Domin duk abin da rayuwa ba ta yiwuwa sai da shi, to wajibi ne a kan musulmi su koye shi. To rayuwa ba ta yiwuwa sai da wannan ilimi da za mu yi, wajibi ne a kan mu. Amma wajibin addini ya zama shi ne a gaba kafin wannan. Duwa da mai karanta da ƴarsa addini ba to kar ya zamani za su gabu da Allah lafiya. Duwa da ya karanta da ƴarsa addini kuma annabi ya ce mishi rana alkiyama za ta zama mishi katanga na wuta ba kai ba za a sa shi wuta ba. Dan annabi ya ce wanda ya ƴaƴan mata guda biyu ya tarbiyyantar da su ya karantar da su addini ya aurar da su bai da wani sakamako sai aljanna. Kenan in bai karantar da su addinin ba bai tarbiyyantar da su ko sakamakon shi na. Sire-sire masu neman addu'o'i suna da kuma na sashen suna addu'o'i suna da bukatu da yawa ne da za a yi da lissafa su da wani bukatu masu. Duka
dukkan mu muna da bukatu, kowa yana da bukata, sai mai amfani da taruwan jama'a. Annabi yana cewa bayan da za a yi jama'a su taru a wani wuri ko masallaci suna karanta littafin Allah ko hadisan Annabi, ba ce mala'iku rahama sun daidaye su. Allah ya sa muna tare da mala'iku rahama sun daidaye mu, abin da za mu roƙa kuma Allah ya sa mala'iku suna cikin wanda za su samu cikin addu'a, su ma su mana addu'a, kuma su ce mana amin. Muna fata kuma za su kai rekod kuma kyakkyawa wurin Allah. Wannan watan Sha'ban Annabi yana yawaita azumi a ciki dan me shi ne watan da a shekara ake tattara aikinka na shekara a kai kafin Ramadan ya shigo. Duk aikinka na shekara a wannan watan ake tattarawa a je a ta shi ne watan budget ɗin aikinka a ga mai kai cikin wannan shekara daga Sha'ban na fara zuwa ya fi mai kai a cikin wannan watan. Don haka Annabi yake yawaita azumi turfau fi al'amal, hatta a kullum ana kai aikinka a ranar Litinin da ranar Alhamis. Shi yasa Annabi ya ce yake azumi Litinin da Alhamis don yana so a kai fayil din shi gaban Allah yana mai azumi. Azumi ɗaya na nafila in kai Allah zai nisantar da kai da azabar Jahannama shekara 100 a wata ruwaya, ni kuma sai Imam Ahmad wani ruwaya shekara 70. Don haka mai yawan azumi Annabi ya tambaya Annabi ga yaron abin da zan yi shiga aljanna, ya ce kai azumi babu kamar shi, kai azumi babu kamar shi, kai azumi babu kamar shi. Ana uku sai ya ce da azumi da Qur'ani suna shaitun ne shi sun ga ya shiga aljanna. In ka ga mutum yana yawan azumi yana yawan karatu Qur'ani, to kai ma ka kokari ka goyi da shi musamman.